أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yan uwa musulmai, muna yi muku barka da wannan lokaci, kuma da fatan kowa yana cikin ƙoshin lahiya. Insha Allah, da yadda Allah subhanahu wa ta'ala, yanzu za mu karanta abinda ake kema shadda. Ita shadda ana nufin duk inda kaga shaddan nan tana nufin harufin, ko kuma in ce muku baƙin da kaga an ka azaba shadda bisa gare, to baƙin nan irinsa ne guda biyu. Annan guda haraka tana da wasali sama ko kuma ƙasa ko kuma rufa'a, guda kuma tana da ɗauri. Na farkon shine na ɗauri, na biyu kuma na sadda na fata ko kuma kasara ko kuma dhamma, kamar yadda muka karanta, inda ka gani misali thumma. In kake thumma, thum kaji kana ce thum, sannan kace ma, kenan mim guda biyu. Annan mimin farko mai ɗauri, sannan na biyu mai fataha, ma'ana mai wasali sama, irin su lamma. Ka gani lamma, lam kake ce, sannan ka ce ma. To duk inda ka gani an ka aje shadda, to harafin nan da ka gani, ko kuma in ke maka baƙin nan da ka gani irinsa guda biyu. Annan na farko mai ɗauri, na biyu ko ya zamo mai wasali sama, ko kuma ya zama mai wasali ƙasa, ko kuma ya zama mai rufa'a. Saboda sauƙi, shi yasa na farko wanda yake da ɗauri, shi da ɗaurinsa duka gaba ɗai an ka mai sai su sadda, an ka aje bisa wanda ba na ɗauri ba, saboda rubutu ya yi sauƙi, shi yasa an ka yi